Yeah, Ashanze Kuz wanda kuka fi sani da Hamza. Continue. Haka za ku gani ku bani, makiya babu yanda za ku yi da ni. Haka za ku gani ku bani, makiya babu yanda za ku yi da ni. Ilahu ne ya yi ni, haka za ku gani ku bani. Ina tare da kai tamkar gashin kanka ko ka haske ni, za na fito rana ne ni. In Allah ya nufa za na fito, na biyo ko ina suna ta dauka na fito. Na yashe su babu komai sura banko. Haka za ku gani ku bani, makiya babu yanda za ku yi da ni. Ilahu ne ya yi ni, haka za ku gani ku bani, makiya babu yanda za ku yi da ni. Takaicin ka bakin cikin kawai ni Hamza na fara na waka. Shine takaicin ka, to za ka mutu da bakin ciki na banza Allah ya kona ka. Tunanin suwaiwa ka tarayya cikin gida za a dinga jina, sai suka gana fito har cikin unguwa, sai suka fara tunanin iyanan zan tsaya, sai suka gana fito har cikin gari. Tunanin siya cikin garin ya isa, sai suka gana fata duniya. To kula zan iya karasa lahira ma. Kwaya na maki na barka ina saka kuka, kai kana gudun waka ta wani kona cinta. Gashi yau na zo na yi ta da murya ta fashe ne, in ya so in kaji ta kan mutu. Sai da sanar banza da na fara wakar ta suka yi ba za ta yi ba, da suka ga ta fara yi wa sai suka ce ba za ta karɓu ba, ga ta karɓin kowa da kai ya kama zuciyarsu. Zane ta sakin kiɗa ina waka, hanyar so kai kuma zuciyar kana kona, za ka mutu da bakin ciki na banza Allah ya kona ka. Ashanze Kuz. Haka za ku gani ku bani, makiya babu yanda za ku yi da ni. Ilahu ne ya yi ni, haka za ku gani ku bani, makiya babu yanda za ku yi da ni. Haka za ku gani ku bani. Kabi boka ko kabi malam, in suka yi aikin su ma ciki na sai buga ya koma, don na rike Allah na da zuciya ta guda daya. Haka za ku gani ku bani, makiya babu yanda za ku yi da ni. Haka za ku gani ku bani, makiya babu yanda za ku yi da ni. Yeah, Ashanze Kuz. Bye. Allah ya samu dace.